kamar da na fara faɗa, koyarwa ce ta sayyidina rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Maikin Allah yana cewa idan kana bi ardin wa antum biha, wato yana magana akan at-ta'un. Qala rasulullahi sallallahu alaihi wasallama fi at-ta'un idan kana bi ardin wa antum biha fala takhruju minha wa idan kana bi ardin wa lastum biha fala tadkhuluha. A wannan hadisi sayyidina rasulullahi yake faɗa game da annoba, yake cewa in annoba ta sauka a wani gari, kuna garin, sayyidina rasulullahi ce to kar ku fita, kar wanda ya fita, kowa ya zauna. wa idza kana bi ardin wa lastum biha fala takhruj fala tadkhuluha. In kuma ba kwa a inda bala'in annobar ya sauka, to kar ku shiga ciki. Wannan shine ainihin a yau irin matakan da ake ɗauka na hana shiga da fita. Wanda yake a cikin ƙasar ba zai fita ba, wanda kuma yake a wajenta ba zai shigo ba. To sai gashi wannan shine ainihin koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Yayin da annoba ta sauka, sayyidina rasulullahi ya ce in kuna garin da annobar ta sauka to kar ku fita, in kuma kuna wajen garin kar ku shiga ciki. Me wannan yake nufi? Ashe duk inda annoba ta sauka, wato a killace wajen kenan, ba shiga ba fita. Wanda yake cikin kasar ba zai fita ba, na waje ba zai shigo ciki ba. Haka manzo Allah ya ce. A wata riwaya kuma sayyidina rasulullahi ke cewa laysa min ahadin yaqa'u at-ta'un fayamkuthu fi baladihi sabiran muhtasiban ya'lamu annahu la yusibuhu illa ma kataba Allahu lahu illa kana lahu mithlu ajri shahidin. Sayyidina rasulullahi ya ce babu wani mutum da annoba za ta auku a inda yake ya zauna a wannan gari yana mai juriya bisa hukuncin Allah, yana mai neman lada daga Allah, yana mai kudirin cewa ba abin da zai same shi sai abin da Allah ya rubuta masa, to face sai Ubangiji tabaraka ta'ala ya ba shi lada irin ladan da yake bawa shahidai, sawa'un ya rayu bayan wannan annoba ko kuma ya mutu a cikinta. Akwai ma wani lafazin na hadisin har wayo yana cewa falaysa min rajulin yaqa'u at-ta'unu fayamkuthu fi baitihi. A wancan manzo Allah yana cewa fayamkuthu fi baladihi sabiran. A wannan ko riwayar manzo Allah cewa yake fayamkuthu fi baitihi sabiran muhtasiban. Naka a wancan hadisi manzo Allah yana kwadaitar da mu'mine cewa in annoba ta sauka a gari to kowa ya zauna a garin, ba shiga ba fita. A wannan lafazin kuma manzo Allah yana kwadaitar da mu'mine cewa in annoba ta sauka a gari ba ma ka zauna a garin, ba za ka fita daga ciki ba, na wajen garin ba zai shigo ba, a'a ka zauna a gidanka, ka zauna a gidanka, ba shiga ba fita, in dai ba larura wacce take ta ƙarshe ba. Da haka manzo Allah ce falaysa min rajulin yaqa'u at-ta'un fayamkuthu fi baitihi sabiran muhtasiban ya'lamu annahu la yusibuhu illa ma kataba Allahu lahu illa kana lahu mithlu ajri ash-shahidi. Wannan hadisi yana nan a musnad na al-Imam Ahmad. Da haka koyarwa ce ta sayyidina rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Da haka abin mamaki mu musulmi a yau da dama mun jahilci koyarwar sayyidina rasulullahi, mun jahilci koyarwar musulunci. Bai kamata a ce yau irin waɗannan matakai waɗanda ba bisa wato daɗin rai ko bisa zaɓi ake ɗaukansu ba, a bisa tilas aka ɗauki waɗannan matakai. To bai kamata ko za a yi rigima da wani akan wannan a yi rigima da musulmi ba. Saboda wannan ita ce koyarwa addinin, wannan ita ce koyarwa shugabanmu sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah ya ce in annoba ta sauka a garin da muke mu zauna a garin, kar mu fita, kar na waje kuma ya shigo garin. Haka na a wani lafazin manzo Allah ya ce in annoba ta sauka a inda muke to mu zauna a gidaddajin mu, ba shiga ba fita.
wannan nassin hadisin manzan Allah ne sallallahu alaihi wasallam, yana nan a cikin musnad na al-Imam Ahmad. da haka ni ina kallon wannan abu a yau, matakai waɗanda gwamnatoci da na musulmi da na kafirai duniya gaba ɗaya daga mahudar rana zuwa mafaɗarta suke ɗauka cewa mu'ujiza ce ta sayyidina rasulullah. kai in ban da cewa daga Allah sayyidina rasulullah yake karɓar iliminsa, ta ina sayyidina rasulullah zai samu cewa babbar hanyar da za a iya dakushe a daƙile annoba in ta sauka a gari ita ce a taƙaita zirga-zirga, kowa ya zauna inda yake, ba shiga ba fita. Yau wannan magani da manzan Allah ya bayar, wanda ya umarci musulmi su fuskanci annoba a duk inda ta sauka gare su, Allah ya saukar da ita gare su, su fuskance ta da wannan, bayan dogaro da Allah, bayan yadda da amincewa da Allah. To a aikace kuma ga matakin da ya kamata musulmi su ɗauka, wanda shine killace kawunansu, su zauna, kowa ya zauna har Allah ya yi wannan musiba, amma ba zirga-zirga, ba shige da fice. Yau shekara nawa ake magana da wannan maganin da manzan Allah ya ba mu? Shekara 1400 da yan kai ake magana, shekara 1400 da ɗoriya ake magana. Yau gashi ƙololuwar masu da'awar ci gaban, China, Amerika, Ingila, Faransa, Germany, Japan, dukkanin ƙololuwar da'awar ci gaban nan na duniya yau ba su iya fuskantar wannan annoba ta COVID-19 ba, sai da wannan matakin da manzan Allah ya ce a ɗauka na a zauna a gida, ba shiga ba fita. Ai kamata ya duk inda musulmi yake yau a faɗin duniya nan ya ɗaga kansa, ya alfahari da kasancewarsa musulmi ko mabiyin sayyidina rasulullahi. Mu fito da duniya wannan zinariya da Allah ya danka mana, shiriya ta sayyidina rasulullahi. Wannan na tabbatar a yau aka samu musulmi masu basira, masu hikima da za su iya fuskantar duniya, su haska mata ga wannan abin da duniya take a kansa. Shekara 1400 da ta wuce manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya koyar da musulmi haka. Na tabbatar a yau adadin waɗanda za su musulunta a bayan ƙasar nan Allah ya yi wa da su. Koyarwa ce ta manzan Allah. Amma abin takaici gashi tafiya ta yi tafiya, mun jahilci addinin namu, mun jahilci koyarwar manzan Allah ɗin sallallahu alaihi wasallama. Yau ya zama kusan a duniya ma babu mai yaƙar wannan matakan irin musulmi, babu mai ganin baiken da kuskuren irin waɗannan matakai da aka ɗauka irin mu al'ummar musulmi. Wannan abin kunya ne, wallahi abin kunya ne, abin takaici ne. Annabinmu ne ya fara koyar da al'umma wannan shekara 1400 da ta wuce. Ga hadisai na jawo muku su, sadaka rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. To sai mu gangaro maganar zancen abin da yake haifuwa daga wannan killacewa da ake umarnin mutane da su zauna a gidajensu, ba shiga ba fita. Wannan ta haifar da ba zuwa kasuwa, ba zuwa ofis, ba zuwa masallaci. Wannan kuma ya haifar da cewa ba za a haɗa ai juma'a ba kenan, sallar juma'a, ba kuma za a zo masallatai ai jam'in salawatul khams ba. Shi ma wannan musulmi suna tabbalo koko akai, ana ta ɗauki ba daɗi. Mutane suna ganin ma kamar wai ma annoban nan ma a ƙirƙirar ta aka yi, ƙagar ta aka yi kurin saboda a yaƙi musulunci. Dama saboda a hana sallar juma'a ko a hana jam'in sallah a masallaci, su kafirai suka ƙirƙiri wannan annoba, ko suke ma da'awarta, suke ƙaryarta. Dan har yanzu akwai musulmin da su a wajensu ma wannan annoba ƙarya ce. Kwanaki na ga wani bidiyo ne ban dariya da takaici da ban tausayi. Wasu gungun musulmi ne dubin dubata suna zanga-zanga a wata jiha daga jihohin ƙasar nan, suna rera wani take, malam ya ce babu corona, mu ma mun ce babu corona.
malam ya ce babu corona, mu ma mun ce babu corona. To wannan malami ya ji tausayin kansa, ya ji tausayin al'umma. Ai corona ba za ta jira abin da malam ya ce ba, za ta jira abin da ko mabiya malam kuke cewa ba. Ko malam ya ce da corona, ko ya ce babu ita, ko almajiran malam su ce akwai corona, ko almajiran malam su ce babu corona, duk uwa su daya. Annoba ce daga Allah, Allah ne ya saukar da ita, ba wani malamin kuma da ya isa da fatan bakinsa ya ije ta. Ka isa ka gaya wa Chinawa babu corona? Ka isa ka gaya wa 'yan Amerika babu corona? Ka isa ka gaya wa mutanen Ingila babu corona? Ka isa ka gaya wa mutanen Faransa, mutanen Italy, mutanen Spain? To akwai abubuwa guda uku a nan kafin na tafi kai tsaye in haka ta muku da mai malaman musulunci suka faɗa akan wannan matsala. Alhamdulillah, wannan yanayi baƙo da duniya ta tsinci kanta a cikinsa, wanda kusan a tarihin duniya wannan shine karan farko da wani bala'i ya kauraye duniya gaba ɗayanta daga mahudar rana zuwa mafaɗarta, kuma shine lokaci na farko a tarihin duniya gaba ɗaya wanda ya zama duniya gaba ɗaya kanta ya haɗa kan irin waɗannan matakai da ake ɗauka daga mahudar rana zuwa mafaɗarta. To alhamdulillah, wannan yana daga abin da ya fito da kima da daraja ta addinin musulunci. Addinin musulunci addini ne mai dacewa da kowace al'umma, kuma addinin musulunci addini ne mai dacewa da kowane zamani, kuma addinin musulunci addini ne mai dacewa da kowane irin ƙalubale. Haka da Allah musulmi su tsaya su koma cikin hayyacinsu, kar su dinga muzanta mana sunan addini, su dinga bayyanar da musulmi a mabayyana ta wasu kidahumai, wasu jahilai, wasu rudaddun mutane waɗanda ba su san ma inda aka sa gaba ba. A halin musulunci shine wayayyen addini, shine addini na zamani mai dacewa da kowane irin zamananci. A nan mu'jizar shari'ar musulunci take bayyana. Ba na jin za ka samu wani addini bayan musulunci wanda in ka koma cikin addinin za ka samu amsoshi gamsassu game da yadda za a fuskanci wannan musiba, wannan sai musulunci. Ba na jin za ka samu wani addini in banda musulunci wanda in ka koma cikin addinin za ka samu ya bawa mabiyansa mafita ta yadda za su iya ci gaba da addininsu lami lafiya, lafiyarsu ta tsaru, rawukansu su tsaru, kuma daidai da ƙiftawar ido babu wata ibada da ba a ci gaba da ita ba a addinin musulunci. Ba na jin akwai wani addini da yake da wannan sai addinin musulunci. Don haka akwai 'yar matashiya kamar 4 zuwa 5 da nake so ne ku dena kuna raba ma. Kafin na shiga kan bayanin abinda malamai suka faɗa kai tsaye, matashiya ta farko, tsaida ko dakatar da yin sallar jam'i a masallatai saboda ƙoƙarin daƙile yaɗuwar wannan annoba ta COVID-19. Ba dakatar da sallah ne gaba ɗaya ba. Wannan muhimmi ne, abin da nake so kafin ma mu faɗi meye hukuncin shari'a, mutane ma su komo cikin hayyacinsu tukuna, saboda yanzu mutane sun bazama, gani suke kamar hana musulunci ake, kamar hana sallah ake. A'a, mutane su tsaya su yi amfani da hankalinsu. Jam'i a masallaci aka dakatar saboda wannan musiba, saboda wannan bala'i. Jam'i a masallaci aka dakatar.
duk da ma ina jin mu a nan Kano har yanzu ma ba a kai ga hakan ba, wanda kuma ya wajaba gwamnati ta yi wannan, ba su da zaɓi. Wannan shine hukuncin shari'ar musulunci. Malaman da suke ba gwamnatin Kano wannan fatawoyi suke bayarwa wannan gutsire tun kafin annoban nan ta shigo Kano, ya wajaba a ba gwamnati fatawa da cewa ta rufe masallatai, ta rufe kasuwanni, ta rufe ofisoshin. A fito da hukuncin shari'ar musulunci, ba wani wanda ya kamata a ji shayinsa, ba wani wanda a ji tsoronsa. Mutane za su fito su yi tari, su yi hayaniya, su yi mummunan fassara, su yi mummunan zato, ko me za su yi. Amma amanar da Allah ɗora a wuyan malamai su fito su faɗi gaskiya a yanda take, in dai sun san gaskiyar. To kafin ma wannan, mujarradin an ce an dakatar da jam'in sallah a masallaci, ai ba hana sallah ba. In ka daina jam'in sallah a masallaci, dama mu a musulunci sharaɗi ne dole sai a masallaci za ka yi sallah? Shi kansa jam'in dole sai a masallaci za a yi jam'i? Me gidaddajinmu suke amfani? Ina muka kai wannan babbar hususiya da wannan daraja da Allah ya ɗaukaka annabinmu, ya girmama shi da ita, wanda manzo Allah yake cewa gabaninsa ba wani annabi da Allah ya bashi wannan, ya faɗi abubuwa guda 5, a cikin 5 ɗin nan manzo Allah yake cewa wa ju'ilat liyal ardu masjidan. Dan haka in an ce kar a yi jam'in sallah a masallaci, wannan ba yana nufin an ce kar a yi sallah ba. Wannan yana nufin ba yana nufin an ce kar a yi jam'in sallah gaba ɗaya ba. A'a, wannan yana nufin a yi sallah, amma yi jam'in sallar a ina? A gidaddaji. Kowa a gidansa ya zama limami. Wuce kai limanci ga 'ya'yanka da matanka da sauran waɗanda kuke tare da su a gida. Sai me? An daina sallah kenan? Jam'in sallah ya tsaya kenan? A sallah ba ta tsaya ba. Jam'in sallah bai tsaya ba. Za mu yi shi a gidaddajinmu, za mu yi shi a ɗakunanmu. Wannan ita ce koyarwar musulunci. Lada yana nan, har ƙari ma za mu samu, kasancewar a kan wannan annoba ce muka a cikin gidan. Ubangiji zai ƙara mana wani ladan da cewa hatta a cikin halin annoba, a halin tashin hankalin, a halin musibar, amma ba mu bar gaishe shi ba, ba mu bar gurfana a gabansa ba. Abu na biyu, idan hukumomi sun ɗau mataki na cewa sun dakatar da yin sallar juma'a a masallatan juma'a, wannan yana nufin an kashe sallar juma'a kenan? Ai da mai ta sallar juma'a ba ita ce asali ba, azahar ita ce asalin sallar. Azahar ce aka wato bayyanar da ita a cikin wata siga, a cikin wani salo na ganganko, na gangami. Da haka a yanda ya zama an gamu da irin wannan musiba, an gamu da wani uzuri wanda ya fi ƙarfin al'umma, ya zama dole a dakata daga haɗuwa a yi wannan gangamin, a yi wannan gangankon, a sallaci juma'ar, to sai a koma asali. Ai dama ita juma'ar ba ita ce asali ba, azahar ita ce asalin juma'a, sai a koma ga asalin. Ba za a yi sallar juma'a ba a masallatai, amma za a yi sallar azahar, za a yi jam'in sallar azahar. Irin dilladan kuma da Allah zai ba mu in mun yi gangan ko mun yi gangami mun yi sallar juma'a, in muka yi azahar a ranar juma'a a cikin gidaddajinmu mu da iyalanmu, shine ainihin ladan da Allah zai ba mu, har ma da ɗoriya. Ga wannan hadisi kamar da na fara faɗa, sayyidina Rasulullah yana cewa utitu khamsan lam yuqahunna ahadun qabli, nusirtu birru'bi masirata shahrin, wa ju'ilat liyal ardu masjidan wa tahuran.
fa ayyuma rajulin min ummati adrakathu salatu falyusalli. A lafazin muslim waju'ilat liyal ardu tayyibatan tahuran ko tuhuran wa masjidan fa ayyuma rajulin adrakathu salatu salla haythu kana. Allahu akbar. fa ayyuma rajulin adrakathu salatu salla haythu kana. Masu matsala a game da wannan annoba su ne Yahudawa. Masu matsala a game da wannan annoba su ne Kirista. Ibadar da Kiristanci aka ɗora musu je coci su yi ba a yi musu izinin su zauna a gida su yi ta ba a kowane hali. Ibadar da aka saukawa da Yahudawa aka ce sai sun haɗu a mabautarsu sun yi ba a yi musu izinin a bisa kowane hali su zauna a gida su yi ba. Amma mu musulmi Allah ya yi mana izini in uzuri ya same ka sallah ba sai ka je masallaci ba, ka zauna a gidanka, ka zauna a ko'ina ne ta kama ka, a kowane kwararo ne, a kowane saƙo, a kowane lungu kake. Allah ya ba mu wannan yalwar mu a musulunci mu yi ta a duk inda ta kama mu da sarihin lafazi na sayyidina rasulullah. ju'ilat lil ardu tayyibatan tahuran wa masjidan fa ayyuma rajulin adrakathu salatu salla haythu kana. In ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. An sanya min bayan duniya, an sanya min ƙasa, wato duniyar kenan baki ɗayanta tsatsarka. An sanya min ƙasa masallaci. Wato mu musulmi ba mu da buƙatar sai mun yi gini sannan inda za mu bauta Allah zai zama masallaci. Sawa'un a gina waje yake ko ba a gine yake ba, kuma ko da wani irin abu aka gina waje, in ma leda aka kewaye aka ce wannan masallaci ne, masallacin ne. In ganyen bishiya aka kewaye aka ce wannan masallaci ne, masallacin ne. In duwar wasu aka jera aka ce masallaci ne, wannan masallacin ne. Kai in ma babu komai ko tsinke babu, ka shata waje kurin ka ce masallaci ne, kar ma ka shata din, tsaya inda duk zaka tsaya ka gaida Allah, wannan inda ka tsaya din masallaci ne. Shine abin da manzon Allah ce, waju'ilat liyal ardu tayyibatan tahuran wa masjidan fa ayyuma rajulin adrakathu salatu salla haythu kana. Wannan kenan. Matashiya ta uku, ya kamata al'umma musamman masu amsa sunan malamai ko masu wa'azi kafin su ci gaba da cakwaɗiɗi akan wannan annoba, kuma kowa ya dinga shaci faɗi na ga matsayin musulunci ko ga matsayin shi da yake gani a matsayinsa na musulmi a kanta, to a tsaya ma a fahimci yaya wannan annoba take, yaya irin ɗabi'arta take, ya irin haɗarinta yake. Tsayawa ai wannan karatun tanitsin a fahimci wannan annoba covid-19, a fahimci irin yadda yanayin ta yake, a fahimci irin inda illata ta take, yana da matuƙar muhimmanci. Da dama malaman da suke kuskure akan fatawa akan wannan annoba suna kuskuren ne wataƙila ba don jahilci ba, ba don ba su san shari'ar musulunci ba, a'a mafi yawa da cikinsu, ko in ce da dama da cikinsu, saboda ba su ma fahimci inda aka sa gaba, ba su fahimci sharrin da illar wannan annoba ba. Annoba ce wacce ita kaɗai in ka ɗauke ta sai ka ga ai akwai wasu cututtukan wanda sun dama ta sun shanye a wajen haɗari, a wajen cutar da ɗan adam. Yanzu in ka ɗauko irin sharrin ƙanjamau wato AIDS, ka ɗauko sharrin covid-19, AIDS ya dama covid-19 a sharri da illa, ya dama ta ya shanye sau 100. Idan ka ɗauko Ebola ta dama sharrin covid-19 ta shanye sau 1000.
kai ina jin ko malariyan nan in ka ɗauke ta sharrinta ya fi sharrin covid-19. Amma a ina illa covid-19 take? A nan ya kamata malamai musulunci wannan illa ya kamata malamai su fahimta. Amma kafin na faɗe ta zan bayar da wani misali. Ruwa, yanzu mu ɗau ruwan nan babu wani sababi na rayuwa a bayan duniya kamar ruwa. Don haka ma Allah yake cewa waje alna minal ma'i kulla shay'in hayy. Ruwa shine sababin rayuwa. Amma kaga da tare da cewa ruwan nan shine sababin rayuwa, amma a daidai lokaci guda ruwa yana iya rikida ya zama shine sababin halakar da rayuwa. Yanzu ambaliya daga me take? Ba ruwa bane? Yanzu idan ruwa yayi ambaliya rayawa yake ko kashewa yake? Kashewa yake. Kisan da babu wata cuta ma da take irinsa. Saboda in ya tashi ba ran dan adam ba, gidan ma dan awon gaba zai yi da shi kamar karmami ya mutsitsike komai. Amma gashi shine sababin rayuwa. To kwatankwacin yanda ruwa yake, ai kaga shi ruwa ba ma cuta bane, shine ma waraka, shine ma rayuwar. Amma hatta ruwa yakan iya juyawa, ubangiji yana iya mayar da shi azaba. To haka wannan cuta take. In ka so ka kwatanta ta da zazzafar mura matsananciya, ka kamanta ta da pneumonia zazzafa matsananciya, to amma inda babbar sharrinta yake wato mamaya da naso, ko in aro wancan na ruwan wato ambaliya da take, wannan shine babban sharrin nata. Da haka in ta yi wannan ambaliyar sai ta yi awon gaba da komai. Yanzu a ranar 24 ga watan uku da ya wuce na saki wani bidiyo wanda na yi matashiya akan wannan cuta ta covid-19, wanda a nan nake bayar da misali da kasar Amerika. A lokacin Amerika a jerin kasashen da wannan cutar ta yi wa illa, ina jin tana a na 4 ko a na 5. A nan nake gaya mutane ke ce abinda masu bincike suke hange, nan da ɗan lokaci kaɗan Amerika za ta zama ita ce ta farko a duniya, ita za ta zama cibiya wacce wannan cutar ta fi wa raga-raga. To daga waɗannan kwanaki, yau muna 20 ga April, kaga har yanzu ba a cika kwana 30 ba. Amma a cikin waɗannan kwanaki da ba su kai kwana 30 ba, a lokacin da ne wannan jawabi, covid-19 ta kama ba Amerika. A lokacin adadin ma bai cika ba, amma ya kusa kaiwa ba Amerika 40,000. Wannan zai ba mu darasi ya fahimtar da mu ya illar take, ya hadarin yake. To a cikin kwanan da ba su kai kwana 30 ba kaɗan, a yau a Amerika mutum 700,000 da wajen 60 a yanzu sun kamu da ita. Kuma a yanzu ba Amerika sama da 40,000 ya tafi lahira a saboda ita. Wanda a cikin a nan kwana 28 ko da 7 da suka gabata da ne jawabi, a lokacin gaba ɗayan wanda suka kamu da ita Amerika zancen mutum 40,000 ake. Amma a yau a Amerika ana maganan mutum 700,000 da wajen 60. Wataƙila kafin wata ya sake kewayewa sun haura miliyan. To wannan zai ba mu gajeren darasi. To don haka kafin malamai su shiga lalaban ya hukunci yake, su tsaya masu fahimci wannan hadarin nata. Babban hadarinta wannan mahaukaciyar mamaya da take yi, ta komai yaduwa take. Ta yadu ta numfashi, ta yadu ta danshi, ta yadu ta shafa, ta yadu ta musafa, ta yadu ta atishawa, ta yadu ta tari, ta komai yaduwa take. Sai dai Allah ya kare mu, Allah ya kiyaye mu. To wannan ita ce shine babban hadarin. Haka mutane su daina rena lamarin, ana ganin ana duk inda ka ji ta. Yanzu Amerika nan da ta kai 700,000 da ta doshi 800,000 a yanzu din nan, an ka dauke su irin yanda yau kuke jin mu a nan, ana zancen mutum 20, ana zancen mutum kaza kamar wasa, kamar haka take farawa. In ba a ɗau matakin da ya kamata a ɗauka ba, a ƙarshe sai a tsinci kai a cikin irin wannan yanayi.
to amma saboda lokaci yayi zan dasa aya anan insha Allah in Allah ya mu gobe zan dora kafin mu shiga cikin karatun ashafar zan karasa wannan matashiya tukuna insha Allah in faɗi meye matsayin hukuncin shari'a game da dakatar da yin sallar jami'i a masallatai ko yin sallar juma'a saboda kaucewa da kuma daƙile sharrin wannan annoba ta covid-19. Allah ya tsare mu, Allah ya kiyaye mu. اللهم ادفع عنا الطعنة والطاعون والوباء والبلاء والغلاء والحريق والغريق والبريق وأنزل علينا البركة والأمن والأمانة والنماء والشفاء بركة المصطفى صلى الله عليه وسلم. أشرق نور الله وظهر كلام الله وثبت أمر الله ونفذ حكم الله. آمنت بالله واستعنت بالله وتوكلت على الله. ما شاء الله لا قوة إلا بالله. تحصنت بخفي لطف الله وبلطيف صنع الله بجميل ستر الله وبعظيم ذكر الله بقوة سلطان الله. دخلت في كنف الله واستجرت برسول الله صلى الله عليه وسلم. تبرأت من حولي وقوتي واستعنت بحول الله قوته. اللهم استرني واحفظني في ديني ودنياي وأهلي ومالي ولدي وأصحابي وأحبابي بسترك الذي سترت به ذاتك فلا عين تراك ولا تصل إليك يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين. أوجبني عن القوم الظالمين بقدرتك يا قوي يا متين يا أرحم الراحمين. أوجبني عن القوم الظالمين بقدرتك يا قوي يا متين يا أرحم الراحمين. أوجبني عن القوم الظالمين بقدرتك يا قوي يا متين يا أرحم الراحمين. بك نستعين اللهم يا سائق القوت ويا سامع الصوت ويا كاسر العزام لهم بعد الموت. أغثني وأجرني من خزي الدنيا عذاب الآخرة. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. أمانا من الأهوال يا خير عالمي بذل سؤالي يا طبيبي وحاكمي. أجرني من النيران يا خير راحمي. وصلي على المختار من آل هاشمي شفيع الورى يوما إذا أمرهم شطا. جامعا وجامعة بتان الأولياء العلماء كما ينبت الربيع البقر. وبارك لنا فيهما إلى يوم القيامة آمين. اللهم ألف بين قلوبنا أصلي ذات بيننا. أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. آمين. شر ما حملنا وعلى الإيمان الكامل والكتاب والسنة توفى وأنت راج عنا. اللهم لنا ولوالدنا المكان ويولنا في الله تعالى حياء وأمواتا كافة المسلمين كافة المسلمين. ربك بالله عما يصفون وسلام على المرسلين. سر الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. الصلاة والسلام عليك يا سيدنا يا رسول الله. الصلاة والسلام عليك يا سيدنا يا حبيب الله. ألف ألف صلاة وألف ألف سلام